Zai sa kan ya hau na nan shine zai zama kai wurin numfashinta sa abin da za ka sa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Indian Asma'u Abdullahi Wakili. Bandiraɓe. Wannan abin da ke daina kara. Wannan ina jin sa daina mota. A ba cire ba cire. Ai je kuma ta sorry director abin da za ka shi ka ce da ya tambaye ka ji yaushe muka rabu da shi sai ka ce to tare muka yi sharan masallaci aka yi sallan magariba sai dai a wannan lokacin na ga ya fita cikin wani yanayi da ban saba ganin sa a ciki har na so tambayar sai kuma na ga ya dauke pick up action ni ba duhun ba ma silence action sannan ku da zuwa Hakim mala Hakim kace kai ke tabe Amira ya makaranta Amira Hakim taso ta subhanallah yalla bai kadai wannan ita ce yarinyar nan da ake ci an ta kalli mutum sai ya mutu. Wannan ba magana ba ne, ai ba wai lalle ne a ce in ta kalli mutum mutuwa ne ba, zai iya yiwuwa cewa ko wani abu ne ko wannan da zai iya gyara al'amuran nasa. To idan ku haka ne ranka ya daɗe shi kenan ka ga ma an kuma samun shaida ta biyu tabbacin tana kallanta wannan munafukan yarinya ta faɗi shi ke nan. kenan hodar ki ta lalace ai ba samun ta kalle shi amma Amira tana kallon mutane mutum ɗaya. Tsakiya za ki kalli wannan kan. Ya takaddama mai ne ba. Zai ba da hanci a ɗaura wancin an kalle shi. Kika kalle ta a kanta za ki kura mata ido shi ne za ki yawa. Yalla ba ya kai bala'i zai same ka kwanan nan ta kalle ku. Salan. An kallo ƙasan nan. wai ba ta kura ido gashi nan wai da kura ya ce ma ku ga mata shi ba za ta kura shi take kura kuma kujerar ba haka yi shi kuma da ta ci ai ta kalle ta. Ai suspense aka bari tsakankanin su ta kalla. a kai kake binta shi ba A shi ma ya bi ta da amma ka bi ta saboda kai bita hannu me za ta fi jin daɗin ka gane. ba komai a can shi kenan yayi za su